Idan wannan shi ne farkon zuwan ka wannan tashar tawa mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar maka da zarar mu ɗaura labaranmu. Labarinmu na yau shine akan shine shahararren wannan mawaƙin wato Sanio Emino. Sanio Emino ya kasance shahararren mawaƙi wanda al'umma ta sani ga baki ɗaya, wanda kuma jama'a suka ji shiru lokaci ɗaya. To shine jama'a suke tunanin cewa Sanio ɗin baya nan, Sanio ɗin ya mutu. To a kwana-kwanan nan idan ba za ku manta ba, ya yi wata sabuwar waka ga masoyansa, kuma ya yi nuni cewa yana alfahari da masu ƙaunarsa. Wato Sanio duniya ne, Sanio ɗin kuma yana nan, Sanio ɗin yana nan. Domin mallakar wannan wakar za ku iya bincika cikin YouTube ɗin domin mallakarsa. Sanio Emino ya kasance shahararren mawaƙi wanda yake tausayin na ƙasa da shi, sannan kuma yana jajircewa aikinsa. A kwana-kwanan nan ne Sanio Emino ya sami girmamawa da karramawa gurin masoyansa, yadda ya nuna jin daɗi akan haka, kuma ya nuna yana alfahari da masoyan nashi. Sanio ɗin duniya ne, Sanio ɗin kuma yana nan, nan gani kuma nan bari ne, Sanio ɗin yana nan. Sanio Emino ya kasance mai jin ƙananan mawaƙa kuma mai kishinsu. A kwana-kwanan nan ne ma muka samu labarin yana nan yana haɗa ƙungiyarsa mai suna Junior 1313. Ƙauna sai da yafiya in har an samu akasi, so shi ne sila ta kowa zance na da ba'asi, kuma ya zarce yi karatun sabare ayi darasi, san ki shi ne kadarata daga shi ba